Yawwa, to yanzu fa ni lokacin tafiya ta yayi. Wannan matar ba hankali ne da ita ba. Na ga take-takenta in na biye wa zama a nan gun. To in Allah ya da kwana na a banza zai kare. Saboda na so maji tana cewa sai ta kona jejin. Ko sai ta ɗauki wuka ta burma min. Yanda take kokarin ta kashe kishiyarta ba ta samu ta kashe kishiyarta ba. To ni fa in Allah ya da wannan matar in na saki na ba da ƙofa sai fa ta yi magani da. Inda abin da za a haƙuri zan yi in canza sheƙa in bai yankin nan gabaki ɗaya. Saboda wallahi matan nan wani gaba abin da na manta. Sheme shi zan yi, bari in je gurin. Ni zai wa rashin mutunci? Wallahi sam! Ban same ta ba in shi da a wa rashin mutunci. Ye! Ni za a yi wa rashin mutunci? Ni za a ci wa mutunci? Turƙa shi. Wallahi zuwa zan yin ɗauko fetur da ashana zo in sa wajejin nan wuta in ma laɓa kai a ciki ai za ka fito. Wallahi ƙonawa zan yi kurmus sai dai ka ƙone bari in je in ɗauko.